jirgin fitar talakawa kun fasa ne dan Musa. Zakin fama jirgin fitar talakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadina ne Hajiya Hauwa Murtala Garkoko Faso, Woman Leader na Tafiya Saudi Arabia, da Woman Leader da Compass Organization TPO, shugabar tafiyar malami da Zakon Faso. Ne mana fatan alkhairi da fatan za mu shiga watan Ramadan lafiya. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin ƴantattun bayi, Ubangiji kuma ya amsa alƙawarinmu. Allah ya sa mu shige cikin nasara cikin sa'a. Daga farkon shi lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Shi ne wa ɗaukacin musulmin duniya, kwamfasawa na duniya, Ubangiji Allah ya sa daga farkon shi da ƙarshen shi lafiya. Alfarmar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwa gungun kwasiya ga abu nan wai ya zo da baitocin kimama. Zakin fama jirgin fitar talakawa kun fasa ne dan Musa. Zakin fama jirgin fitar talakawa. Muna taya murna Woman Leader aka baki, Hajiya Hauwa uban kwasa da kansa ya baki. Muna taya murna Woman Leader aka baki, Hajiya Hauwa uban kwasa da kansa ya baki mungo. Annabi shine mawadacin mawadata, Annabi shine sitirar